Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So guys, in today's video inshallah zan nuna muku step by step yadda mutum zai fara making kuɗi a cikin Adsterra. So like in ba ku manta ba, like kwanakin baya da suka wuce ko kuma in ce watanni ko shekara ma, so like na yi videos da yawa akan Adsterra, like ina nuna mutane strategy da nake aiki da su da wasu method da mutum zai aiki da su wajen making kuɗi sosai da sosai a cikin Adsterra. And Adsterra, like alhamdulillah, so even today ma, even now, like har yanzu ina making kuɗi a cikin Adsterra don already na jona shi da wasu website dina, so like ko na aiki a ciki ko ban yi ba, like suna min generating kuɗi. And kuma Adsterra ba wai site bane wanda za ka yi investing ko kuma like ka saka wani kuɗi. So site ne wanda ya haɗa publishers da advertisers. I know kun san yadda AdSense yake, shine yanzu kuna kallon video a YouTube za ku ga ko kuma ka shiga Google za ka yi searching wani abu za ga an saka maka talle. So wannan tallan su ma kamfanin yanzu YouTube a talla su ma suke samun kuɗi har su biya creators nasu. So da wannan tallan manyan kamfanonuwa ne suke bayarwa. So like shi ma haka Adsterra yake, kamfani da su bada talla, idan suka bada talle kai kuma da kake da website ko kuma kake da wani social handle da su saka wannan tallan akan website ɗinka ko kuma social handle ɗinka. Idan suka saka wannan tallan su kuma za su biya ka daga cikin kuɗin da aka biya su, like za su ko ku yi 50-50 ko kuma 70-30 ko 80-20, like haka abin yake. So even su Adsterra su YouTube duk haka ake yi. So shi ma Adsterra like haka wannan site din shi ma yake, like za ku yi share revenue da su ne. So like kamar yadda na faɗa muku, ba buƙatan ka saka ko sisi za ka yi making kuɗi a cikin Adsterra. So da farko abin da za ka yi, za ka je cikin browser ɗinka, imma a wayanka ne ko kuma a kwamfutan ka, za ka je ka yi searching Adsterra kamar yadda kuke gani. So za ka yi searching, za ka je ka yi sign off na account ɗinka, za ka cika duk wani detail naka. So free ne, sign off na account, everything free ne. So za ka yi selecting publisher, akwai advertiser akwai publisher. Advertiser su ne masu ba da aiki, kai kuma as a wanda kake so kai making kuɗi za ka yi sign off na account ɗinka as a publisher. So after ka yi sign off na account ɗinka as a publisher, ka yi set up ɗin everything na account ɗinka. So za ka zo, so za ka yi back, za ka dawo, za ka je cikin YouTube naka ko kuma ka shiga layin videos na wannan channel din. So a gefe za ka zo inda aka saka playlist kamar yadda kuke gani. So idan ka zo wajen playlist din nan, so already like na yi videos like da yawa don playlist ne akan Adsterra. So daga cikin videos da na yi kuma har yanzu akwai method din da na yi amfani da su kuma har gobe suna aiki. Like yes, har gobe suna aiki, ko yanzu ka gwada su da su maka aiki, za ka yi generating kuɗi sosai da sosai a cikin Adsterra. Dan like na samu kuɗi a Adsterra like sosai gaskiya. So idan ka zo videos nan za ga akwai wanda za ka iya monetizing WhatsApp ɗinka, Facebook naka, website ɗinka, TikTok ɗinka. So already duka na yi videos akan wayannan. So idan ka zo ga videos ɗin nan, za ka iya watching na wayannan videos ɗin. Kamar yadda na faɗa yanzu, method ɗin suna aiki. Method ɗin da na yi aiki da su a wancan lokacin har yanzu suna aiki. Ko yanzu kai try na su, ka kalli bidiyon nan, kai try na wani method daga ciki, za ga zai maka aiki 100%, za ga ka yi generate revenue sosai da sosai. And bayan wannan kuma akwai wasu method din da na sake research a kansu a kwanan nan and like kuma na yi testing nasu, na ga yes da su yi aiki sosai da sosai. But amma ba zan yi videos a kansu ba sai na ga like wannan bidiyon ya samu liking da yawa da kuma comment. Sa'annan za mu sake like wani playlist akan Adsterra. So like kamar yadda na faɗa, na samu wasu method din kuma gaskiya na yi try nasu and suna aiki sosai da sosai. In kai amfani da su za su maka generate revenue sosai da sosai a Adsterra. Amma ba zan yi videos din ba sai na ga me ra'ayinku, like sai na ga wannan bidiyon ya samu likers da yawa and then kuma ya samu comment da yawa. So za ku yi liking nashi and ku yi share na bidiyon nan, sai ku faɗa min menene ra'ayinku a comment section na bidiyon nan. So na ga bidiyon na ya samu like da comment, kawai already automatic zan fara playlist akan wayancan videos din. Kamar yadda na faɗa muku, zan fara muku recording akan wayancan videos din, ina nuna muku wayannan sabbin strategy da na samu akan Adsterra, wanda like ba iya Adsterra ba ma har irin su monetize in kai apply na wannan strategy zai maka aiki sosai da sosai. Za ka yi generating revenue sosai fa
So guys, idan bidiyon na ya burge ku manta da subscribe ma channel din nan, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi, and then kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu, za ku samu link din su a description na bidiyon nan. Bye.